Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bik aya sibta an-nabiy al-akram Imam Ali Rida bin Musa al-Kadhim alayhi salam. SAG group on the beats. Aya command gases man. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Barka da zuwa ya Imamu Rida a watan Zulqa'ada. Barka da zuwa ya Imamu Rida a watan Zulqa'ada. Rabbana ilahu zana sa alamurana, wanda yayi mutum da jinni yayi dare da rana. Taimake ni rabbi zana baitukana, wurin Imam Aliyu Ar-Rida abun nufina. Jinin Ali da Fatima da Daha shugabana. Ya dan Musa jikan Isa ilimi kawo su farfesa, ina kusa akan ƙasa ka ban zuma na lasa. Yau ne nufin yabanka ya Imam Please a amsa. Dan Ali, zamanin ka kai ka zamto adali, ilimi hikima ga hankali, kai kake gaban su ya Imamu totally. Inna ma yuridullah ta sauka ne akan ku, ta zo ne don ta bayani Allah ya tsarkake ku, sannan duk wata dauda ya kankare ta a gidan ya Ali ya Imamu dan gidan Fatima Sajida. Karba baitin da nayi kada ka saka cikin shuhada. Ya Rabbana ka baci Maulana Ango Gazina, ka ba su lafiya da kariya cikin amana. Bugu ka tabbatar da mu ya Rabbal Alamin.